ka ba ɗaha annabi shugaba, banga kamar ka ba ɗaha annabi shugaba. ya mai juya duniya Allah rahimi, ni kai zan wa godiya ƙara min ɗini, zan yabo wanda kai yi shi ba shi da malami, kai ke ta sanar da shi mai gidan da ka sa gaba. Ya mai saka rayuwa ba ka da kishiya, da ɗashi yayi ta ƙaruwa ya mai duniya, ya yawa yawa kawa kairil anbiya, tsiran duk halittu salatin shugaba. Banga kamar ka ba ɗaha annabi shugaba. A saka shugabar mata na Fadima, ahalinta da sahabu sun yi hidima, 'yan gidan da Tijjani jiyalinmu ma, na kaula kai fice ce ka bar hamata gaba. Shehu Siraja lallai da annabi kai gwani, in na zo zan yi bacci kai ne ke tsaye da ni, in kuma har na kwanta kai ke tayar da ni, a annabi kai gaba Shehu Siraja na shugaba. Banga kamar ka ba ɗaha annabi shugaba. Cikin tsantsar soyayyar ma'aiki ka tafi, a gidanku ake ta da gawa tattafi, a biya dukkanin bukatun mai korafi, jinin Fadima baba habu na mutunta ba. Mai can tafiya da tsaiwa salama na ma, sadaukin rami Allah sarki mai Fadima, kare ka nake yabo ka amsan nai sallama, kai na rike gwani wanda san ba a san shi ba. Banga kamar ka ba ɗaha annabi shugaba. Sunaye da aiki da Allah kai kama, haske ya fitar da haske na sallama, ya bi shi kowa ya yi hidima, ya yi abin yake ne shiru ban san su ba. Sunan mai duka na ji kai ka naɗa masa, shi ma ya naɗa maka kun ji gaban isa, ka gan shi ya ganka ko dai in ƙarisa, ko aljanna wani zancen ba a ji shi ba. Banga kamar ka ba ɗaha annabi shugaba. Shi ya hana a bauta wa wani ba rabu ba, shi ya bayyana Allah da ba a san shi ba, wai bautar tawaye cikin su mu je gaba, ba dan ya faɗa ba bautar ba a san ta ba. Komai za a yi sai in kaso za a yi, mai ɗauke uku ba a ranar yanayi, ranar gashi amma ta taka za a yi, waiwa za a bi ban haɗe su da rabu ba. Banga kamar ka ba ɗaha annabi shugaba. Ba a san lambu ba shugaba ba a san ka ba, kai tabi can sani akwai shi ba a yi ka ba, ba dan ya faɗa ba sani ba a san ka ba, ni na jaddada a rai ban ji kamar ka ba. Ba a ga rabu ba shugaba ba a gan shi ba, wa ka gani ba ka ga ɗayan ba mu je gaba, sun ya za su fito a gansa a nan gaba, ranar za a je gun annabi ba rabu ba. Banga kamar ka ba ɗaha annabi shugaba. Yare ne ya zo masa tare daban-daban, kowa na faɗa tambayarsa daban-daban, da irin yaran kowa amsarsa daban-daban, lokaci guda ba wanda ba a bashi ba. Rannan sai na ji yana da kiran ummati, ranar tafiyar da tashin duk ummati, an ƙura Jibrilu a amsar ummati, a mala'iku gashi shi ne shugaba. Banga kamar ka ba ɗaha annabi shugaba. Wana shi yake yi a fadar Rabbana, yayi ƙarin ƙarfi ga nauyi na jinjina, mai yi wa dabba aure a gaiba habibuna, sai da ya risina sai ya ji na mijinta ba.
martaba kan sai ambata ko kwada mu je gaba sunan su daya na waye ba mu san su ba banga kamar ka ba da annabi shugaba babun layi zikirin lana sun kuya gare ka rabbi ke laddabi mai auliya wanne same ka babu shi ba shan wuya kwaranyar so zubo ni kwa ba zan tashi ba wallahi yayi sallah domin tsiran mu ne dan mu samu Allah mahaɗar mu ne me zai yi mata ita yar maularsa ne fadawa taho sarki tuni dai yayi gaba banga kamar ka ba da annabi shugaba duk juyi annabi sai an yi da kai mai sitira da doki wai wane ne ya kai dinka ilai ka jibrilu yayi kaze da kai take ya sallama ya ce maka bai san ka ba salati kai kake yi Allah ba mu san shi ba ka karawa wanda ya zo shi ba san shi ba a kara mun tafiyar da ni ban san ta ba Umar na ga dan Mustafa ban barka ba banga kamar ka ba da annabi shugaba ba a yi kamar ka ba bai yi irin ka ba ban ga kamar ka ba ban ji irin ka ba bai wa wani ka ba ta hamuji ta ba kai ne kan gaba wanda na sa gaba ban ga kamar ka ba duk mai san ka ai ba zai ɗauki wani ka ba banga kamar ka ba da annabi shugaba ban ga kamar ka ba ɗaha annabi shugaba